Kara on repeat. Wannan taken ka ne Alhaji Dangote mai kudin jan tudu China, mai gida Dangote mai kudin jan tudu, ba sabo da gwani ba, ko ta baya sai an dage. Ratatatta kai Alhaji, makiyanka fadawanka ne, ai dole su barka yace su ganka. Nawa ai dole su barka dan kafi karfin su jirgi baban mota. Kara on repeat. Jirgi kafin mota iya taku, to sai ku naɗe tabarma mai wuri ya zo. Mai abu ne ya rike kayan shi, mai shi ne ya zo. Alhaji Dan Tudu, Alhaji Dangote, giwa karfin ki sai dai doki. Wanka kai sai kun jira, wankan ka ba irin nasu bane ba. Wankan ka wale yaro ko babansa, yan maza da Jan Tudu, yan wanka. Kara on repeat. Gayu na garin Jan Tudu, kai na ce wale yaro sai babansa, ba wanda zai kalle ku na ku. Karshen wanka gayu kenan, ba gaba da gaba ba, ko ta bayan sai an tsara. Alhaji Dangote namu ne, Alhaji Jan Tudu, wai ina yan maza. Wai ban ga aboki Amir ba, Amir aboki. Wai ina Usama ne, ku sha zama ku huta. Kara on repeat. Kai wai ina dan amana Lando, sadaka dan amana kenan. Lando inda iya wanka ne sai Lando. Wai ina Mustapha, maza Mustapha dan amana. Wai ina Hafizu na yaba da kyan halayenka. Maza na garin Jan Tudu, maza wai ina Shafi'u ne, Shafi'u dan amana. Wai ina dan Fatima ne, dan Fatima amanar Kara Fatima. on repeat. Aboki Mubarak, wai ina dan Kasim ne, ga dan amana kenan. Maza na garin Jan Tudu, Alhaji Dangote namu ne, wannan take naka ne. Kara on repeat. Alhaji